wannan tambaya ce aka aiko guda biyu ne duk akan harkar cryptocurrency ne. Yake cewa malam da Allah ina da tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko, akwai wata harka da ake ta cryptocurrency, harkar digital currency. Kamar misali akwai wani application na Binance ne wannan? To ba Bitcoin ne ce ba, Binance ko Binance za ka yi download. Binance? Binance shi yana daga cikin cryptocurrency din kenan? O sunan application din ne. To application din Binance za ka yi download, ka shigar da bayananka har da BVN wajen yin rijista. Dandali ne na siye da sayarwa. Za ka saka kuɗi a ciki a matsayin jari. Za ka dinga sayan coins yayin da ya faɗi. Kai kuma za ka siyar yayin da ya tashi. Za ka iya saya $10, kai kuma ka siyar $20. Amma fa malam duk kana wannan ne baka san da wa kake ba. In ka gama kuma za ka iya turo kuɗinka da ribarka cikin account ɗinka ka cire. To malam yaya matsayin wannan harkar a musulunci? Idan ta halatta, ta yaya mutum zai kiyaye riba a cikinta? To shi bitcoin malamai har yanzu suna ta baba akan ya kamata su ɗauke shi a matsayin kuɗi ko kar su ɗauke shi a matsayin kuɗi. Babu wata hujja da ta nuna cewar ba za a bashi matsayin kuɗi ba idan ya riga ya samu karbuwa, ana ta'amuli da shi tsakanin wato mutane masu yawa. Kamar shi bitcoin yadda ya zamanto akwai manya-manyan kamfaninnika na duniya da suke amfani da shi, akwai manya-manyan 'yan kasuwa da suke amfani da shi. Bambancin kawai shine cewar akwai kasashe da ba su yadda da shi ba. To rashin yaddar kasa da shi wannan ba zai mayar da shi ya zamanto cewar ba kuɗi ba, domin kamar shi kuɗi abu ne da ya samu wato yarda ta mutane. Imam Malik yana cewa da mutane za su yanyanka fatar shanu su mayar da shi kuɗi a tsakaninsu, to da sai in ce kada su riba a kai. Ba zan yarje musu su yi riba, zan ƙi musu yin riba a kanta, wato ta zama kuɗi. To kuma wannan ma'ana shine malaman tattalin arziki ma suka ɗauka kan cewa shi kuɗi istilahi ne, domin hatta wannan takarda da muke amfani da ita ai ba ta da kima ta kan kanta. Kimarta akan karfin hukuma ne da ta bata cewar ta aminta akan yana da kima kaza. Da ne ake cewa kudin takarda a maimakon zinare ne da babban banki yake rike da shi. Da asalin yadda aka samu kudin takarda kenan, shaida ce ta cewa wannan takardar tana maimakon zinare nauyi kaza. Amma daga baya lokacin shekara 1974, lokacin Richard Nixon yana shugaban kasan America, ya yanke ya raba dalar America daga gold standard. Da idan mutane suka tara dala ta America za su iya karban gold daga America. Ya ce babu wannan, saboda haka aka yanke alakar kudin takarda da abin da take a matsayinsa na zinare ko azurfa ko makamancin wannan. Ya zamanto tattalin arzikin ƙasa shine yake tabbatar da kimar abin da wannan takardar take misaltawa. To amma ba sharaɗi bane kan cewa sai wannan kuɗi. Wannan sai kuma yanzu aka zo aka samu mutane waɗanda suka ƙirƙiri kuɗi ta hanyar da babu wanda yake da iko a kansa. Wani banki ko wata hukuma ba ta da iko a kansa. Kowa zai iya yin abin da zai sanya shi ya mallaki wannan kuɗin. Wato kamar yadda ma'adanai zaka je kai ƙoƙari ka samu ma'adani, idan ka samu wannan shine maimakon wahalar da ka sha. To su ma haka ake yin ƙoƙari a sami kimar wannan kuɗin, abin da suke kira mining. Idan ka je ta tsarin abinsu program ɗinsu na kwamfuta za ka iya samun wannan kuɗin. To kai ba muna magana yadda za ka samu kuɗin ba ne a asali, a'a
kudin suna nan sun zamanto ana mubadala da su ana cinikinsu. Saboda haka idan yayin da suka in an yadda da hukuncinsu a matsayin kudi, wanda ni shine matsayina, domin hujjar su akwai malamai kamar malamin mu Sheikh Muhiddin Al-Qurradaghi da yake ganin cewa tunda babu izinin hukuma ba za a ɗauke su a matsayin kuɗi ba. To izinin hukuma ba sharaɗi ne a cikin kuɗi ba, kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, abin da yake tabbatar da abu ya zamanto kuɗi, ya zamanto yana da amincin mutane, ya zamanto kuma kan cewar ana iya mubadala da shi, ana iya saye da sayarwa da shi. Na uku kuma ya zamanto yana iya rike kima. Me iya rike kima? Mutum ya yadda ya bayar da gidansa ya karbe shi. Idan ka san ba zai iya rike maka kima ba za ka ba da gidanka ba a biya ka. To in ya samu wannan a cikin zukatan mutane, wannan ya zamanto kuɗi, ba sai da izinin hukuma ba. To tunda ku ya zamanto kuɗi, dole zai ɗauki hukuncin kuɗi. Cinikin kuɗi dole ya zamanto yadan biyad. Saboda haka idan ka shiga kana yi, ba sharaɗi bane sai ka san wanda ke mu'amala da shi. Ba sharaɗi bane sai ka san wanda kake mu'amala tare da shi. Idan dai wanda yake za ka yi mu'amala tare da shi ka san cewar wato ya mallaki wannan kuɗin, saboda haka ka sayar masa ya baka a wannan lokacin ba da jinkiri ba. Ba ka ce kana tunanin ai ƙarshen a farkon shekara kuɗin zai tashi ba, sai ka ce to na saya amma ba zan karɓa ba sai ƙarshen shekara. To in kai wannan an samu riban nasa. Haka zalika kuma ba za ka yi shi wannan app ɗin da za ka yi, ba za ka yi margin ba za ka yi margin trading ba. Kamar alal misali kana da kuɗinka dala 10, a ce to ka iya cinikin har dala 100, amma an kai cinikin dala 100 abinda duk aka samu ga abinda za ka rinka bani, amma in kai asara daga cikin dala 10 nan taka za a ɗauka, dala 100 na tana nan, sauran dala 90 da na ƙara maka ba za ta tabu ba. Wannan margin trading in leverage wannan riba ne da ake bayarwa. So idan kamar inda yake a forex, inda muka sha bayani a nan cewar cinikin kuɗi na kuɗin waje, idan za ka yi yadan biyad kuma zai zamanto babu wannan margin ɗin wato leverage, ya halatta. To sai tambaya ta biyu ya ce ita dai wannan harka ta digital currency akwai wani kamfani da ya fito CDMX daga USA, shi ma yana sai da coins yanzu akan naira 35,000 duk guda miliyan ɗaya. Malam bai kai fucika ba, amma ana sa ran nan da shekara ɗaya ko sama da haka zai kai darajar dala ɗaya daidai da naira 480. Wannan shekaramin lissafi zai kuma iya wuce haka. To fa malam idan haka ta tabbata, naira 35,000 za ta jawo naira miliyan 480. Za kuma su iya fin haka. To kun ji, za kuma su iya fin haka ko su gaza haka. Idan haka ta faru, malam me halaccin kudin nan? Dan an yi haka ta faru a bitcoin. Ina fatan malam zai taimaka min da amsoshi. Na gode, Allah ya mai da malam gida lafiya. To wato kun ga da haka ne ake wannan kasada ce. Kasada ce, amma ba garar bane. In dai ka saya ka karba abinda ba shi da kima, amma abinda kimarsa ba ta takara ta karya ba, saboda kana kaunar cewa kimar za ta tashi, ka saya, babu abinda zai hana irin wannan ciniki. Ka saya kai kasada, in ta tashi kai riba, in ta faɗi ka faɗi. Dama shine kasuwanci. In dai ka saye shi ya zamanto yadan biyad, in yadan biyad ba ka saya bane akan cewar to na siye shi da farashin yanzu amma ba zan karba ba sai bayan shekara ɗaya. In bayan shekara ɗaya ta yi na ga yayi sama, in ce to a bani kayana don dama na riga na siya. In na ga yayi ƙasa, in ce ban karba ba na fasa. To wannan ba zai yiwu ba. Dole ka karba yanzu. Wannan ciniki ne wanda yake a zahirin ban ga wani abin da yake ya haramta shi ba, inda ya cika sauran sharaɗai. Abin da yake na illa a cikin bitcoin ɗin nan shine na wani wanda ya rinka karɓan kuɗaɗen mutane, cewar ga abin da zai rinka basu yana kasuwanci a bitcoin, wai wani ink station. Ink Nation ko?
Inks Nation